يا سيدي وإن تشتغل بعض كلامها بغيري دروح الانتقال المصطفى من الدين بذكر رسول الله على وامده بذكر رسول الله اسمه وعتدي وقلبي إليه بصدامات يستهي وليس سواه مطلبي ومؤملي دليل وراء الليل بصدي يندلي شريف والنار بالنور تخمر ومن شاك به للكوب أبكل وهم به أشعر وتبرقل به لنام الوعد شوك سلسل دواهم بأرواح القلوب موكل ومن شاك بالإبراهيم والإنسو يشهد وما سقى بالهزقى من الهيك قوة فارس له مولاه للهيك قوة حين سدى بإيدك والزور سلوة لا أزال إليه الإنس والجن تناوة إلى الهيك بأصفائهم تتردد من هدته علاقتهم وقد عاد من سكر النجاة إفاقتهم من لم يدر دوعا فللسيف لاقتهم بما أولئك حسن مراقة لعبد من التوحيد لا يتقصد غريب وإن شدت إليه المفاوز أهو من سر النفوس جرائز من أضع به وهو فائز يا نور ستر عن النار هذه الظهور لا يرى العذاب المخلد رفائله أضعها من الشمس برة شمائله كالشعر ديبا وخبرة رفائله كالروب حسنا ونبرة دلائله كالشعر نورا وخبرة بلا يزور يستهوي ولا بنى بنية لله من أعظم البنى وعلى أسوار من الميم والقنا لله ما نسى ولله ما فنى من أجل جلاء عن الدين وسنى من عالم بلاد الهدى يتوقد وتابع من لم تكن في دفاتري شهادة وعلى من دواتري للمصطفى من معاصري درجة الإيمان ونسر الدواخر ألا وأنه بالهم والقلب مفرد والبرد كرس الفضاء بجمعه يئن فؤاده الحقوق برأيه وصبه من قلبي يزاه بنبعه دائم لا تستفز بشيء بها يسعد الأمر إليها فيسعد مثل الهدى نوب آخر بإرسي وكيف يسير بها وبصري كم طاب من قلبي به بعد خمسي لأن نازل منزله وبصري ولكنه بالناس للناس الصدور إن عيشك أنكب وهو يدل إلى وبيته سيد يشاد به جيش ولعمر مسجد لا شك منه وشفي مهند وصهر مسدد كم أنة للمشركين وأهة وقد هب للبريان كل ردهة يخربها بلادة صنع برهات لا تنشرد إلا تبع البرهان فإنكم مبادون وطل صعال التبليغ عن غير فهة وإلى هج والتحقيق من غير شبهة ولما تنهى هدي فلان مبقعات دخل فيه من دين من كل فلان وكل سبيل فيه أمر في يومه والمرهم المرى إليه المنفه إذ جيء بالتخييل فاختار ربه وعاد على عن ذلة ومهانة وما لأجل الله دون ازدهانة وأدناه منه هاملا لأجله
أمانة صلى الله على النبي الكريم وانا حركي ندلكي نمارا دقو نعم ألا فذكر المختار تهزو بخير تشير الفازة دي ألا أنا ما سرهم هايشي ألا نعم فذكر المختار كوان بچاء النبن زابي تهزوه بخيره سيكو لبوتا دا الخير شي يبن ناكو واتو يبن من ذا الله كوي الخير ديرا أتكي يومن يبن من ذا الله كرالي نيكرا انتسلاتي نيكريشي لغيسوا bikasarata taslimi alal mustafa fukutu yace na fifita ne saboda yin karanta gaisuwa ga annabi kirari ga manzo Allah karanta gaisuwa ne ga manzo Allah fi kulli qasidi fal tasiru bi sayrihi kuyi tafiya da irin tafiyarsa shine kuyi koyi da sunnarsa kenan fi kulli qasidin a cikin dukkan manufa duk abinda kake ko me kake a rayuwa akwai sunnar manzo Allah a cikin sa akwai tafarkin ma'aiki a cikin sa dubiya ya annabi yayi ya tafiyar manzo Allah take me ya dace da shari'ar sa a cikin komai wa in tashtaruna fa al kalama bi bayrihi ko kalami ko na fa al kalami saboda ilafa ko wa in tashtaruna fa al kalami idan kuna so ku sai wato zance mai amfani bidairihi ku bada azance mai cutarwa mara amfani kenan ku sai ku karbi mai amfani ku bada mara amfani to da un da ulim tidahil mustafa madaha gairi da un madaha gairi ku bar yaban wani annabi limtidahil mustafa ku koma ga yaban annabi fadhikiru rasulillahi a ala wa amjad ambatan wato manzon Allah a ala shine mafi daukaka wa amjadu shine mafi girma idan an ambaci wani an karanta masa yabo an masa kirari to sai dai ai masa ba dan zatin kansa ba sai saboda annabi an bayyanta ai to kowaye hakan nan amma hakika shi ne ke cewa wato fa hubbisiyal mahi amaytu wal fisku ai san wannan annabi balandar har ambaci shi ai makanta ne sai ce suwa hubbi alil mustafa sai dai san ahlul baiti wa sahabihi sai kuma san sahabbai wa man kana siddiqal mutahassasal haqu a cikin sahabban ballantana wanda ya zama siddiqo sai kuma ya ce wa qaumin qafumin haja ulai sarmada sai kuma mutan da suka bi tafarkin wayannan kuma sarmada fa amruhum siddiqu wa hubbuhum siddiqu sai ya fara ka fa maliku wannan umanu ahmadu kullum kada shafi'i to shehu di ya sallama wayannan ya yi bin sai masa jinjina yawa kazaka abul abbas ahmad saidi kazaka junaidu as-salikul ilmul shirku
kaga sufa yake nan gabaki da duk waɗannan ana yaban su a yaba musu a so su saboda annabi an fahimta ai shi kuma manzon Allah ba shi da wata illar da zaka so shi ba wani dalilin da zaka so shi dan zati shi na zati ne kawai kana son sa ne dan zatin Allah an fahimci ne shine magana yauwa to haka yake to bizikira rasulullahi asmu wa atali asmu ina daukaka wa atali ina daukaka dai bizikir rasulullahi da ambatan ma'aikin Allah nake daukaka inji alfazazi waqalbi ilayhi bisababati yasultani waqalbi zuciyata yastali yana kunkula bisababati ilayhi saboda soyayya ta zuwa gare shi bige na gare shi walaysa siwahu matalabi wa muammali to matalabi abin nema na wa muammali da abin buri na laysa siwahu ba wani annabi bane shi nake nema wal madlubu zatuka wal garad haka shehu ya faɗa ko irin wannan kenan wal madlubu zatuka wal garad madlubi abin nema garadi bukata zatuka zatinka annabi to dalilul wara wallayli bisuhi yanjali dalilul wara jagoran halitta wallayli don dare yanjali yana yayewa bisuhi daga zarar hudu safiya kuma sai ta tafiyar da duhun dare saboda haka shine jagora shine mai shirye halitta a cikin dare kaga taurari ne su duhun su hasken su baya yayi duhu gabaki daya ko amma dai sa shirye tar da kai su ma amma mai tafiya da duhu ya shafe shi gaba daya sai safiya to shine kwatancin annabi kenan shafi'u humu wa naru bin nuri tukhmadu shine kuma mai cetan halitta shine mai yi wa halitta alfarma Allah yana yi ya duba alfarmarsa yayi abu wani ya ce shi ba ka ce masa saboda annabi ba yayi kaza ko to shi kuma Allah yana yi saboda annabi ka zama mutum sai je rike nasa shi shi ubangiji yana yi saboda annabi a gurare da yawa ya faɗa haka inna allaha tajawaza li an ummati alhada wal nisyana Allah ya yafi wa al'ummata kuskure da mantuwa saboda ni li saboda ni hadisi rawahu al-bukhari a gani da yawa kuma gashi nan da abubuwan ba sa lissafuwa ko to wannan wuta tuhumadu ana bice ta bin nuri daga zana hasken safiya yanzu kun kunna fitila a ci balballe waye da sauran wuta wannan ma duk wuta ce ai in ga tana ci safiya ce ba ta yi ba kaga sai a shafe ta kuma to kamar shaka bihi ina yazkuru afkalu ko yuzkaru dai yawa kamar shaka bihi duk mai kokonto a cikin sa afkalu to shi dinnan mai makyarketa ne hina yuzkaru yayin da ake ambatansa wani wani abinda muke muna jin daɗin sa dinnan wallahi wani wannan tashi hankali ne a gurin sa kuma mai sallah ne abinda zai baka mamaki kenan wani tashi hankali ne a gurin sa wannan kuma mai sallah ne shi ma zai ce qala rasulullahi kaza duk irin wannan abuwa zai fada amma wannan abin tashi hankali ne a gurin sa ya za a yi mutum kamar kowa a zo na ita faman yaban sa ana ta wannan hanyar ba ga musifa bace in aka yi ta za ta karye imani yawa domin in aka yi ƙasa da manzon Allah to kuma ba magana lamari ya lalace to ina mai raurawa mai makyarkyata ne shi yana zukaru to hammu bihi a hasha'uhu wa tukalkalu to hammu ana soya a hasha'uhu kayan cikinsa bihi da ambatan annabin nan fa wa tukalkalu ana raurawar da kayan cikinsa shi gani ke kamar za a yi shirka nema da Allah ana ambatan manzon Allah din nan kuma soyayyar babu ta a cikin cikin nasan babu ta a zuciyar tasan baya kuma so ya so din ai kaji saboda ya ma ce ba ma soyayyar ma a cikin addini shi ya laliba qur'ani tun daga farko har ƙarshe bai zai da aka ce a so annabi ba saboda haka duk wannan zancen soyayyar da yake shi kamar jin tijin sa yake kamar an saki layi to wa bihi lana millati shauqi salsal salsal ruwan dadi ya tabbata lana gare ni fihi a cikin yaban annabi yayin da shi kuma yake soya shi da wutar yaban mu kuma ruwan dadi ne gare mu a cikin yaban annabi millati shauqi saboda tsananin soyayyar mu da shi saboda tsananin wato kunkunan begen mu da shi
dawa'un bi adwa'il qulubi muwakkal ai shi wato yaban annabi dawa'un magani ne muwakkalin abin wakiltawa bi adwa'il qulubi da cutukan zukata shine mai tafiyar da cututtuka in kaga masoyin annabi duk matsalar da yake ciki a duniya duk damuwar da yake ciki a duniya duk shirgin da yake kansa in ya shigo cikin halkar wato yaban manzon Allah to sai a ji wannan abin kuma shikenan shi yasa maulidi ina akwai alheri a ciki masifu da yawa suna sassautawa a cikin zuciya da damuwa to kaman shakka bil ibra'i fal hissu yashhadu to kaman shakka wanda duk yake kokonto fil ibra'i a cikin warkarwa to fal hissu ganin ido yashhadu yana shaida da warakar ya ga maulidin nan da ma'aiki duk ko kasuwanni ma sun canza sun samu albarkatu gashi nan baya lissafuwa kama saka yayi riko bilu suka da amintacciya urwatan igiya min alhaqi ita ce gaskiya fa arsalahu maulahu ubangijinsa sai turo shi qudwatan lil khalqi jagora ga halitta kaf wahina sada bil ifki wazuri sadawata wahina sada yayin da ya tumbe saduwatan tumbe shine ya danka bil ifki wazuri da kairai yadda miki kariya da asqalaini lil insa wal jinna da awata da asqalaini sai kirayi nauya ya bi sune insa wal jinna wato mutun da aljan kenan da awatan kira tattaraddadu gashi nan na'am tattaraddadu ila al hashar fi asma'i to kira ne take ta kai da komo fi asma'i ma cikin kunnuwansu ila al hashar har a nade kasa har zuwa taron alkiyama wan alqur'ani ba zai shafi ba komai ya kai duk inda abi yake duk inda abi yake wajen sai a neme shi a rasa ana nan ana sai a neme amma banda qur'ani in ma ba a neme shi a rasa ba abin sai ya canza na'am sai ya canza kala ya kaga qur'ani ko dugu ba a canza ba tare da kwararen makiya masu kaifin kunya da suke son yin haka din to ka gani yana nan qur'ani tangaran to da ahum falaba man hadatu alaqatu da ahum manzo Allah ya kira ya halitta mutun da aljan man hadatu alaqatu wanda soyayyar Allah ta koro shi falaba sai amsa kira sai Allah ya so bawa to wa kad ana min sukurin lajaji ifaqatu to ifaqatu war tsaka min sukurin lajaji daga mayan nan na musu kada ana lokacin sa yayin zunta lokacin sa yayin dan hujja ta bayyana karara wa man lam yujib wanda yake karbawa dau'an da biyayya da mika wuya falin sai fidaqatu akwai iko ga takobi za a sa takobi na shari'a takobi na musulunci takobi na jihadi dole bi idan kuma duk wannan bai cin masa ba to takobin azra'ila aina nan tafi kansa ko yana mutuwa sai sallama wa manzo Allah gabaki daya ya laitana da anan Allah wa da anan rasula ba kuma amfani to dima'u lahawadi in asatuhu muraqatu bi'adbin bi'adbin min at-tauhid la yatakassar dima'u lahawadi jina nan waye muraqatun abakwaran yarwa ce in asatu in ta saba annabi bi adabin min at-tauhid za a kwaran yadda ita ne da takobi na tauhidi na la ilaha illallah kenan la ya taqassadu wanda baya da kusa baya da kushewa baya disashewa qaribun wa in shaddat ilayhi al-mafawd to qaribun annabi kenan manzo Allah makusanci ne tare da shi miki wa in koda al-mafawd jazza shaddat ilayhi tani santa izuwa gare shi tsakanin mu da shi jeji bayan jeji jeji bayan jeji to kuma maskanu hude barin hashawat ra'ibi kamar yanda muka yi ko yana nan zaune daram a cikin zuciyar mu to ahabbatu min sirrin nufusi gara'izu dabi'u min sirrin nufusi daga sirrin rayukan mu ahabbatu ta kaunaci annabi faduba liman adha bihi wa huwa faiz faduba farin ciki ya tabbata ajan ta tabbata liman adha wa huwa faiz bihi ga duk wanda ya zama ya rabuta da shi ya wanda ya samu annabi wannan ya gama arziki ya gama farin ciki Allah ka arzuta mu to diyanatuhu sitrun anin nari hajiz diyanatuhu addinin annabi sitrun sitira ne
hajizun mai shamakancewa mai tsarewa anin nari ga barin wuta. Faman balla anha fal azabul mukhallad, to wanda di ya bace ga barin addinin annabi ya bace ga barin tafarkin nan ta manzon Allah, to fal azabu azaba al mukhallad, abin dawamar ba ta tabbata kuma kansa ba. Makhailuhu abaha min ash-shamsi ghurratan, makhailuhu alaminsa sune wato dalilan annabtarsa, abaha ghurratan sune mafi kyawun haskaka, min ash-shamsi daga rana, sun fi rana haske, sun fi rana bayyana. Shama'iluhu kash-shahd diban mukhburatan, shama'iluhu wato tadodinsa kuma kash-shahd kaman farar sakar zuma suke ɗiban wajen daɗi, wa khubratan da wajen jarrabawa, in mutum ya jarraba tadodin manzon Allah zai ji su, wato abinda zai iya kwatanta su da shi a cikin abinda mutum zai ɗanɗana shi ne kamar zuma wajen zaƙi. Isu kuma ayoyinsa, mu'ujizozinsa, dalilansa na annabta, to abinda za a iya kwatanta su da su shi a zahiri shi ne rana. Kuma fa wannan fa duk abinda ake faɗa ya gaya maka. Mada'ihu la ta'dulu al-haqiqata kullah, duk wannan abin ba wani balaga bane. Yawa, ba wani balaga ake ba, ba wai idinabi ake, ba wani majazi ake fada ba, haka abin yake. Kuma yafi haka bayyanar dalilan manzon Allah a fili suke fiye da bayyanar rana alayhi salatu rabbihi wa salamu. Faduba liman abahabihi wa huwa fa'izu, wa dufa mun gama wannan na amdiyanatu wasitrun ayyana, shi ma dai mun gama shama'iluhu ka shahid muka sai fada'iluhu karraudi husnan wala daratan, fada'iluhu darajojin manzon Allah fifikansa karraudi, yanda ka san wato dausayi suke husnan wajen kyau, wala daratan da ni'ima. Dala'iluhu hakan nan kuma dalilansa kuma kashuhudu kaman taurari suke abinda yake shiryatarwa zuwa gare shi, kaman taurari suke nuran wajen haske, wa kasratan da wajen yawa. Wala zuru wato ƙarya, la yastahwi baya rinjayar mutum ai ƙarya a zo a soki addinin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a rinjaye ka da shi, ba dai wannan ba. Wala alhaqu yujahadu hakanan ba a musaitar gaskiyar annabi, ko kafirai ba sa musaitar gaskiyar sa, bainahum la yukdhibuna fa ko walakin zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Bana bunyatan lillahi min a'zamil bina, bana manzo Allah ya gina bunyatan lillahi ginin Allah shine musulunci, min a'zamil bina wanda shine mafi girman gini, kuwa ba taba gina abu irin wannan ba, ginin musulunci ba haka ba. Tuhadu bi aswarin min albidi wal qana, tuhadu da ake kewaye ginin nan bi aswarin min albidi wato da soraye sune katangu na fararen masu na fararen takuba, wal qana da jajayen masu, abinda ake kewaye wannan gini da shi kenan. Walillahi ma arsa, walillahi ma bana, walillahi ikon Allah ma arsa, mamakin abinda manzo Allah ya kafa shi, wal jibala arsaha ko mamakin abinda manzo Allah ya kafa shi shine lamarin addini, walillahi ma bana mamakin abinda ya gina. Duja shirki da Allahu an addini waduna hilalun zila hilalun bila ala'il huda ya tawakkal, duja shirki duhun kafirci, jallahu an addini waduna hilalun wata ya tawakkadu da yake huruwa haske, bila ala'il huda da kyalkyalin nan na shari'a, jallahu ya yaye wannan duhu na kafirci, an addini gabar lamarin addini waduna da lamarin duniya, shari'a ta zo ta gane lamarin addini da lamarin duniya. Kuma atabi ulumin lam takun fi da fati, sune magana sune an addini waduna din ya zo da ilmai na lamarin addini da lamarin duniya, ya zo da ilmai lam takun fi da fatiri wanda ba a taba samun su a cikin takaddu ba ko littattafai ba, babu shi, ba za ka samu irin alqur'ani ba a cikin zuwa da ilmai. Shine abinda maulana Shehu Tijani yake faɗa radiyallahu anhu, yace shi qur'ani wato kwatancinsa da wani zance ba shi ba, da aka tambaye shi game da qur'ani da salati
yace to ai shi Qur'ani danganin sa da wani zance ba shi ba salati ne ko wani sa kuma salatin kowane iri ne to kaman danganin zatin Allah da zatin ka shine in ka iya kwatanta su to shine kwatancin Al-Qur'ani da wani zance ba shi ba inji Shehu Tijjani ka so su tsina mun san cewa mun ce salatul fatiha tafi Qur'ani Allah ya isa to wannan shine magana maulan mu Shehu Tijjani ban taba ji an yi wa Qur'ani wannan sifar ba danganan da Qur'ani da wani zance ba shi ba to in ka kwatanta zatin Allah da zatin ka kai mai magana to shi danganan zance ko wani irin zance ne da kuma Al-Qur'ani to kaga an gama magana ba wata ba wani siffa da za a yi wa Al-Qur'ani da ta wuce kuma wannan saboda haka yace fifikon su ta fuska biyu ne fuskar farko kasancewa su kalamin zati zance ne na zati ta wannan babu yanda za a yi a kamo Al-Qur'ani zancen zati na biyu mustamala alaihi min al-umumi abinda Al-Qur'ani ya kunsa na ilmai na haƙiƙa da na shari'a na zahiri da na batini na duniya da na lahira na ɗaiɗaiku da na gabaki ɗaya da juz'iyya da kulliya to abinda yake dilala zuwa gare shi to wannan tekun da ya ritsa halitta ne gabaki ɗaya Al-Qur'ani tsarin nazamin sa bayan da za a yi littafi ko ya ƙunshi ilimi ba a kuma karanta shi ba a san me ake karanta ba ana jin daɗi akwai littafin da za ka iya yi ne kana karanta shi kana jin daɗi ba ka san me kake faɗa ba to wannan ma kawai ta yi shi Qur'ani mu'jiza in ka ga an karanta abu ana jin daɗinsa ba a san ma'anarsa ba to waƙa ne ita ko waƙa saboda wazani duk zance mai zuni yana muwafaƙa da nafsu wannan wazanin shi yake janka amma tsuran magana ce tiriyan labari ana yin sa da ka san me kake faɗa ba kana yi kana jin daɗi Allah bai taɓa wannan ba sai a cikin kitabun Allah kuma an zo da tsari irin wanda za a shirya ma zance na addini tsarin addini da makarimul ahlaki kad aflahal mu'minuna الذين في صلاتهم خاشعون والذين هم على اللغو معرضون والذين للزكاة فاعلون والذين لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن يبتغي وراء ذلك فأولئك هكا من يكيس كرنتو من السبوبي نمو من أن من يمن يلقي يؤد كيكي والذين لأمانات معهدهم راؤون bayan gama wannan kaga lamarin addini kenan da kirki sufofin mu ne sufofin annabawa sai kuma yace da kada khalaqal insana min sulalatin min din thumma ja'ala mislahu ko thumma ja'alahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqal nutfata alaqatan fa khalaqal alaqatan mudghatan fa khalaqal mudghatan izaman fa kasawna izaman lahaman thumma sha'ala wa khalaqal akhara wannan kuma ilimi ne na rayuwar duniya shi kuma ba a taba yin littafin da zai da irin wannan thumma innakum ba'da zalika lamaytuna sannan kuma thumma innakum yawmal qiyamati tub'asuna to hakan nan sai kuma ya shiga labarin annabi Nuhu wanda kadan sannan Nuhu kuma aka shiga labarin annabi to haka Al-Qur'ani yake da sarka yanzu wannan ilimi na cewar wala qad khalaqal insana min dinna min sulalatin min din din tun nan da shekara 400 kaga farko dai yanzu masanin kimiyya kimiyya din tayi a ciki idan yaji wannan ayat guda biyu wala qad khalaqal insana min sulalatin min din din to in yaji to wannan ayat zai ce wannan karatun bai wuce shekara 100 ba a duniya diyan da aka bai wuce shekara 100 ba a duniya wannan karatun saboda ba a san yaya tsarin ake samun mutum ba a ciki ta yaya mutum yake zama mutum kuma ta ina yake fitowa kaga sulala din nan sulalan nan to karatun ba kankani bane sannan kararin makinin to babu wata siffar da za a yi wa mahaifar mace irin wannan kalmar guda biyu kararin makinin ina aka karanto shi
atabi'u limin lam takun fi dafatir. Idan mutum ya san Qur'ani wallahi billahi wani abu ya daina burge shi, wai kaga abu kace banu Isra'ila, wannan shi tabbatar da musulmi bai san me yake tare da shi ba, shi tabbatar da bai san me ya kunsa ba. Lalle kin zirge wato mai kaman na rikice da naga wani nan naji asibitin Murtala din nan, naga wani wato wata katafila tana da wani dunkulin karfi ana duka shi a ƙasa ana rara kirami a gurin. Abin da ya zo min anan wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un lin-nas. Wannan mazharin ayan ne yake bayyana a gurin. Hadidin ne gashi nan. Allah ya halicci karfi a cikinsa wanda ya sanya shi wato babu abin da bakin karfe ba zai tankwara shi ba ya fasa shi ba. Sannan kuma amfanuka ga aka alqur'ani yake, to shi qur'ani kaidar sa daya ne, muhimmin sa bai zo maka tafsilin duniya ba, da abu zai ishara zuwa gare shi ne ya wuce kawai. To tunda bai tsaya ma ya maka bayanin sallar azhar raka'a hudu ba, sallar waye ka balanta na tsaya ne ma bayanin ne kira da waye. Ya fi ƙarfin haka kitabullahi, ya fi ƙarfin wannan. To amma mushkilan mu ba mu san me muke tare da shi ba wallahi tallahi. Shi sai Shehu Ibrahim ya ce wala daira anni aqra'u dhikra a arabi, ba abin da yake damuna saboda ina karanta Qur'ani kuma na san ma'anonin sa da kyan gaske. Wanda ya san Qur'ani to ba zai ba wani abin da zai kallawa wani daga amma amma da ƙarfi da yaji aka mai da mujahilai wallahi. Amma duk ilimi yana tare da Qur'ani, to yau ne makarancin Qur'ani ne shine kuma baya saboda gidan ƙarya duniya. Allah ya isa. To muje na'am shahadatu ha shaidun nan shaidunta shaidun annabta annabi lam tattari ba ta rawa bi tahatur da ƙarerai, dan a zo a ga wani ƙarerai a waye ba za ta rawa ba, shaidu ne tabbatattu kai ko ba lillahi. Malil Mustafa min ma'asiri, falillahi ikon Allah, malil Mustafa min ma'asiri, wato mamakin abin da ya tabbata ga manzo Allah min ma'asiri na fifikai. Dalalna bi ijma'in wa nafsin tawaturi ala annahu bil hubbi wal qurbi mufrad. Dalalna mun kafa dalili bi ijma'in da gamuwar halitta ga baki ɗaya, wannan ba ma gamuwar malamai bane, gamuwar halitta baki ɗaya. Wa nassin tawatur ga kuma nassosi na littafan Allah a jere su kuma ala annahu bisa cewa shi annabi mufrad ya kadaita bil hubbi wal qurbi da soyayyar Allah. Su wancan ba san soyayya ba sai suka ce ba taɓa yin mutumin da ya sa'a irinsa ba, haka kafirai suke cewa kawai wal qurbi da kuma kusanci da Allah ba kamar sa. Huwal fardu, huwal fardu karagassal fada'u bi jami'i, huwal fardu shine makadaici sarki makadaici kadagassal fada'u wanda sarari ya makara bi jami'i da taron sa, kuma taron ka sanar da mala'iku a ciki ila ba kuma ga shahada Allah a ciki, ba mun yi bayani ba inna la'akum. Allah ya faɗa yace muna tare da ku. To yahinnu fuadi bil wuquf bi rabbihi, yahinnu fuadi zuciya ta na bege lilu ufi na tsayuwa da rabihi a gidansa da jinni zai ci gidan ma'aiki. Allah ba mu haka nan. Asadduru min kalbi yuzahu bi nafi'i, Allah ya sa adduru ciwo min kalbi na zuciya ta yuzahu an agusar da shi bi nafi'i da amfanin maganinsa. Da'aimuhu allati istaqallat bi shar'ihi, da'aimuhu shikashikansa ginshikansa allati istaqallat bi shar'ihi wadda ta kafu da shari'arsa. Kaga sallah, kaga zakka, kaga aikin haji, kaga azumi, to shari'a ce take tsayar da su khususan sallah, zakka, haji, shari'a ce take tsayar da su. Shi yanan asomuli ba inda za ka yi da azumi, to za ka yi ta bin sa ne ya shiga ɗanka ya fito ya ci abincinsa ya fito ya ce yana azumi ba inda za ka yi da shi. Ya sa ma dama shi Allah ya ware shi ya ce asomuli wannan na wani ni kaɗai ne san me yin azumi, amma in kai sallah za mu gani. Ba inda za a ce wani mutum ya baya sallah ko a'a sallar juma'a baya fitowa, wataƙila ko a maka yake yi, in ba ka sallah ba ka sallah.
yawa shine magana a ce a wannan saboda tsannin walitakarsa ma ba a ganin sallar sa ko ba san yin ba ruwan da shi kawai kun zaka walitaka fito kai sallah malam cikin jan shine magana ta gaskiya to wannan duk addini abinda yake tsayar da shi ya kafa shi shine shari'a dan in ka ki ba kyalle ka za a yi in ka ki ba da zakka zuwa za mu karbe ta da karfi da yaji dole sai mun lissafi kudin ga kaf kana so baka so mu kwata dan ba naka bane ka ci haƙin mutane sai yanzu ya kwata to shari'a ce take rike addini yanzu kaga da ba shari'ar ake abinda aka ga dama ana zuwa ma masu sallan ne ma da suka hausa rata sai suka ce aikin haji ma ba ruwan gwamnati da shi nan da nan sai ninka ya koma ya zama ya ninka fiye da da su marasa sallar ba su yi haka ba sai masu sallar ne suka zo suka yi haka saboda tsananin zindiƙanci Allah ya isa to bi ha da ita ne wato da shari'ar manzo Allah ne yas'adul awi ilaiha mai taro da kai zuwa gare ta yas'adu yake arzuta fa yas'adu kuma ya daukaka warisinal huda anhu fa'akarin bi'irsihi mun gaji shari'a daga annabi fa'akarin bi'irsihi mamakin girman wannan gado manzon Allah ya fi karfin ya bar duniya ya bar kudi wane mutum ina ya bar kudi wai kufan a zuwa na rabon gado ha wannan ba annabi ba wannan yijimu ya alu an zalika annabi ya girman mu ya dauka gabarin wannan haka nan kuma dukkan annabawa haka suke ba sa barin kudi wai a zo ana rabo yawanci auliya ma in sirrin su ya kai sirri ba sa barin kudi yawa ba sa barin kudi galibi sai dai su bar addini su bar sallah da lazimi da wazifa da karatun alqur'ani da karatun ilimi da abinda suke bari kenan sai dai suna da dai ta cewa sun tara kudi sun aji saboda jamala ta suna tare da annabi wannan jamalar sai a dinga ganin cewa miliyo su miliyoyi wallahi bai da kosisi haka ne yake ba kosisi tsannin jamala kawai ta annabi yanzin nuna bi khaira wala khaira inna ma ra'aw hadratul mahbub sitra jamaliki sai mutu kun gani inda kudin kaga ni masu kudi dai suna nan da kudin su amma nan ina wani annabi abinda yake gadarwa ilimi inna ma warasul ilma abinda suke gadarwa ke su sun fi karfin kudi to fabina sharihi ufunila hayata wa mafi ufunila hayata ina karar da rayuwa fi na sharihi a cikin yada addinin annabi ka ji nasu ya annabi kenan ko wa basi da daidaita cikin al'umma aiki na kenan ji alfazazi a rumu da bayanin nusrati dini ina neman yadda Allah saboda taimakon addini duk yawan da nake abinda nake so nake na kai addini yace da ina da karfi na duk kasashen turan nan gida-gida zan dinga bin mutane ina kokarin sai na cusa musu addini ka san har gidan fafaroma yaje ai shehu sai da yaje gidan fafaroma yake fitowa ya aiko da hadiya yake fitowa da ya fito ko da an kare kafirci inda an yi arba to bakam da ba min kalbin da yawa zuciya ta tsarkaka ta dadada bihi da albarkar manzo Allah ba da khubzi bayan bacin ta mummunan zuciya da kafirci da shirka da kiyayya da gaba da waye sai ta zo kuma da zuciya ta manyan waliyan Allah to daran nasu birran sidika huyan ba mutane duk sun san gaskiya sa baki dai tun ranar aiko shi sun san gaskiya ne shi walakinnahu sai dai shi aka lamarin husudu mahasada sun tabbata fil nasi a cikin mutane lin nasi ga yan uwansu mutane duk yan uwansa Qurayshawa hasada ce kawai shikenan to hasidahu mut inna aishaka an idan hasada yayi mahasadin sa sai dai ka mace domin rayuwarka kam an kadu tana cikin mutukar kunci ai ba annabi ba ma duk wanda yake zama na annabi sosai to in mutum ya ce zai mahasada ya shiga uku don ya shiga wuta kenan saboda zai ta ganin abin da zai ta sa shi a cikin kunci da damuwa to fa huwa fi dunya wa fi dini fa ha fada kika ji huwa shi manzo Allah sayyidun shine shugaban halitta fi dunya wa fi dini anan duniya da lahira yuqaribi jaishun wa umaru masjid ko kuma kace a cikin lamarin duniya da lamarin addini dan kaga yuqaribi jaishun
shine komandan da ake jawo runduna a karkashin sa ta tafagen fama a karkashin sa take shi yake tsara mayaka da karkaza su da diyan da za a yi komai sannan kuma shine liman kuma a masallaci wai Umaru Masjidu kasan ba su haduwa ai ina limami komanda ai liman sai dai addu'a yace in kun fita sai dai taimako ku addu'a amma a ce shine liman kuma in an fita an dauki makami ma shine gaba wannan sai manzo an ka gani to da hashirka min masharafiyin muhammad to warun murudainiyun samun musaddad masharafiyin wato kakkarfan takobi muhammadin kirar hindu kirar indiyawa kenan su larabawa suna danganta wato takobin ya cika karfi ya cika kyau ya cika matana suna danganta shi da kirar hindu saboda daga can da suke samun mafi kyan takobi na karshe to daga can ne warun murudainiyun da kuma mashi barudaine su kuma akwai wasu family ne su kuma kira makamai ita uwar family ita ce rudaina shi kuma wato shi mijin nata mai gidan shine samharu samharu ake ce masa ita matarsa kuma rudaina to ana danganta mashi saboda aikin su kenan makira ne ana danganta mashi yace rudaini ko samhari wa sahamun musaddad da kibiya a bar miƙar wato wa'annan abuwa guda biyu minhu daga annabi da hashirka su suka kare kafirci sai ya rike makami tukunna fakam annatin lil mushrikina wa fakam annatin da yawa wato kukan ciki wa a hatin da bakin ciki ya tabbata mushriki na ga kafirai wa kada hadda haƙiƙa manzo Allah ya rushe kullar da hatin dukkan tsawatsawa min bunyanihim daga gine-ginen su yukharribuha fi lahazatin sun aburhatin yukharribuha yana rushe ta fila hazatin a cikin sa'a daya a rawa daya sun aburhatin ga ta ku aiki na tsawon zamani an dade ana ginawa to da fa ana mun ije mun tunkude duja kulli shubhatin duhun dukkan rikici an na gabar mu bihi da albarka annabi idan hujja ta bayyana gaskiya kenan to fal ibku ƙarya mu gumo da sai a kubance shi kuma sai ya buya ta khallasa littabligi an gairi fa hatin to ya bayyana ya fito littabligi domin isar da sakon Allah an gairi fa hatin ba tare da gajiyawa ba gajiyawa manzo Allah wallil haqqi wata haqiqi min gairi shubha haka ne ya bayyana lil haqqi domin bayyanar da gaskiya wata haƙiƙi da tantance ilimi shine ta haƙiƙi kenan ilimi a kankance shi haƙiƙar yanda yake shi yake ce ta haƙiƙi ka gani min gairi shubhatin ba sauran rikici da zai bari walam ma tanaha dibu da amin wa fakahatin to yayin da ya tike ya kai mutukar sa kai ka ce dadin abinci ne wa fakahatin kaman dadin kayan marmari wato ya tike yanda dan adam dole ya kaunace shi ya so shi dakhalna bi fiddini min kulli jihatin to dakhalna sai muka hadu fiddini cikin addini bihi da albarkar sa min kulli jihatin da kowace fuska aka dinga kwarewa wala aita na zai fi dinillahi afwaja ko ta ina din nan kullu sabilin fi ahmadu yuhmadu kullu sabilin fi ahmadu duk tafarkin da annabi yake ciki yuhmadu abin yabo ne wannan tafarkin koko kullu sabilin yuhmadu dukkan tafarkin abin yabo fi ahmadu manzo Allah yana kansa yana cikin sa huwal mulham shine abin yau kimshe na ilimi al-mulham kenan abin yau kimshe na ilimi al-muha ilayhi abin yin wahayi gare shi al-munabbahu wanda yake abin fifitawa fala lubba babu wani hankali yushbihu lubbahu da yake kama da hankalinsa fil albabi a cikin hankula gabaki daya dan shi in ya wato hankalinsa ba yanda mutane bane ko ba haka ba yanzu wanda kaga misali idan baka da kosisi dane yayi kana tunanin ya za ta shi gobe da waya mutun ya bacci sosai yana tazumin yana tunanin ya za a yi
shi ko manzo Allah saboda tsannin hankalinsa inda kuɗi ne a gidansa baya iya bacci to kaga wannan hankalin ba kamar san yayi ke ba kwata kwata idan da kuɗi a gidansa ko sisi ne ya rage baya iya yin bacci ya dinga shiga yana fita kenan yana shiga yana fita yana shiga yana fita akwai kuɗi da aka ajiye wanda mai su bai zo ba da zai karba manzo Allah a waje kwana a cikin masallaci bai kwana cikin ɗakin ba ba sa kwana tare da kuɗi ta ga wannan hankalin kuma ba a ma san ilimin yadda yake ba to ga wani hankali ke na insanul kamil gabaki ɗaya kowa mahaukaci ne a nan a dangane da wannan hankalin ba kuɗi ba zaman lafiya ba nutsuwa ba zaman lafiya rigima ta abu kenan sai zulumi to Allah ka kawo mana dukkan jami'a ore mana abin bukata ka ce ba abin bukata an shiga uku to shi kuma manzon Allah baya samun hutu ya nutsu sai ba komai a gidansa kaga wannan hankalin ba sai da yake kuma in ba gidan annabin ba gidan da aka ce ba komai sai a watsi uwaye na sa gugu asu matan kowa ce zai ta san inda dare mata to ga wani to wa in ji a yanda aka zo masa bit takhayiri da zabi fa khatara rabbuhu ya zabi ubangijinsa ya zabi ubangijinsa eh ko zama ne ko tafiya ne to dana lailatul isra'i mimman ahabbahu manzo Allah ya kusanta lailatul isra'i daren isra'i mimman ahabbahu daga abin san sa wanda ya so shi ne Allah wa sanihi nabiyinsa shi ne ruhul kudusi shi ne babban hadiminsa kenan direbansa zuwa ga halara ta tsarki shi ne malaika jibrilu wa nasu hujjadu duk halitta gabaki ɗaya tana cikin rintsawa sannan ba san me ake ba wannan daren isra'il nan tawada ala anzillatin wa mahanati tawada yayi kankan da kai manzon Allah yayi tawalu mutukar tawalu ku la anzillatin ba dan kasance wasa kaskantaccen ba wa mahanatin ba dan kuma rauni ba qama bi haqqin lahi duna istihanati wa qama ya tsaya bi haqqin lahi da haqqin Allah duna istihanatin ba gajiyawa fa'adnahu minhu ubangiji sai kusanta shi daga zatinsa hamilan li amanatin yana mai dora masa amana amma da ba taba dora wani ba irin ta ko dunuwas difa'in kusanci na zabi kusancin na zabi ne la dunu wa makanatin ba kusanci na bigire ba wa kada kana dama ko manzo Allah bai gushe ba laisa ya bu'udu baya nisanta da Allah fiya lati a cikin dukkan halin da yake tare yake daure yake da Allah dan to takhallasa bit tadhiri min kulli afati takhallasa ya tsarkaka bit tadhiri da tsarkakewar Allah ta azal min kulli afatin daga dukkan aibi ya tsarkaka wannan ko sai annabi sannan yayi raushi da gaske yayi raushi da gaske fu'adan a cikin zuciyarsa lam yu'ab zuciyar da ba a aibanta ta bi kasafatin da kauri da kaushi yawa fa'adnahu sai ya kusanto shi kusurwa irin tasa ta khasisan lahu don keɓance shi bi inafatin da ɗaukaka ya keɓance shi da ɗaukaka da bai bai waninsa ba wato kusanci na istifa'in na zaɓi ba kusanci na zango ba a ce yana tsakaninsa da shi kilomita 100 ne ya ƙara yin gaba abin ya dawo kilomita 50 ya ƙara yin gaba ya dawo kilomita Allah ba jiki ba ne shi balantana ce ga wurin da yake ina jin wani yana cewa wai kaga yanzu tashin da manzon Allah ya zuwa sama ya nuna ma dama a fili Allah a sama yake wannan an yi shirki Allahu akbar Allah da iko yake Allah ba a ce masa waya sama yake kowa waye yake in ka ga haka nan ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tanazzuli ne ga bayinsa a cikin irin zancen su irin zancen da yake ga bayi so da yawa abubuwan da Allah yake gaya mana a alqur'ani duk mukamin mu ne shi ya wuce nan ai na sha gaya muku irin wannan ko yanzu an ce alimul gaibi ya shahadati ya san gaibi ya san yanzu a gurin Allah akwai gaibi shi ya shi ne gaibi ba wani zance na gaibi ya shahadati a gurin Allah tabaraka wa ta'ala
yanzu irin su kun fa yakun nan shi dai yafi karfin ta ta sace kun fa yakun amma ya ga dama sai ya baka ni yana ya bayar wasu da yawa ka gani to irin wannan abin za a dinga duba ana gani to dan ka ji an ce kaza to kai baka da hankali saboda Allah nani ai Allah ba ai masa mahalli domin in kai masa mahalli to shikenan kai masa jiki kuma shi laysa ka mislihi shay'u ba abin da yake kama da shi in an ce yana guri kaza kai ma to a guri kaza kake ka gani shi yana can wani guri kai kana can wani guri wannan duk abu ne na sha'anin na addini na yanzu da ake yi na mutanen najadu din nan to makana bi halatihi laysa kadan kana manzo Allah bai gushe ba ne sai budu dama baya nisanta da halar Allah fi halati a cikin dukkan halolinsa a cikin kowane hali yake kawai yana tare da Allah tabaraka wa ta'ala ka gani yanzu annabi Musa mun sha gaya muku tafiyarsa shi munajati da Allah shi kuma duru sina yaje munajati da Allah sai kace kuma to ashe kuma ya dawo nan kaga ba za ka faɗa haka ba yanzu annabi Ibrahim da ya ko kaura daga Iraki ya taho masa cewa ni zahidun ila rabbi zan tafi wurin ubangiji na shi kuma annabi Yunus can ya sadda Allah shi kuma a cikin cikin kifi a karkashin ruwa ina cewa subhanaka kaga hadiran ma abu kenan ina cikin halin sadda shi kuma kai ma an ce a karabu ma yakunul ardu min rabbi wa huwa sajidun mafi kusancin inda bawa yake zuwa yafi kusa da Allah shine yana cikin halin sujada kaga dai in ta kokolwa za a dawo sai a ce yana tsaye tunda yafi kusa da sama ko to abu ya zama kwamacin Allah haka duk mutum ya dinga sa wani hayaniyar tunaninsa ya dinga abin nan na Allah da shi cewa kai huwa sajidu yana cikin halin sujada shi yafi kusa da Allah to idan ta batli shauki na rukuti dahi idan na rukuti dahi wutar begensa wutar soyayyarsa iltahaba ta huru li shauki saboda kunkuran begen nukaribu sai mu dinga kusanto da shi bi zikiri da ambatansa halanta zai yi halin nisansa wannan dawu wal qalbu dawqurtiyahi yana yaban annabi wal qalbu zuciya dawqurtiyahi tana bin karsashinta kawai tana bin karsashinta a cikin begen a cikin yaban annabi dawamul muna fi zikiri wamtidai dawamul guri ta tabbata a cikin ambatansa da yabansa fa da ni fa kadwa fa kamalai sai dan abin da bai da iyaka ne ka shiga cikin sa sai kai ta tani yaban annabi bai da iyaka ta'akhkhartu an rubina taqaddumi azzaba to na jinkirta gabarin zuwa ga ziyarar manzon Allah hina azza taqaddumi yayin da gabata ta tawiyata nayi gaba na tafi Madina abin ya gagara to wakalibi binari shauki huma fayata ga zuciyata yuhuma ana kona ta binari shauki da wutar soyayya fayata ne kuma tana karbar kunuwa tana jin kunuwa sa'abiki idza amfattu dam'iyya min dami sa'abiki min dami zan yi kukan jini na zan dinga kwaran yadda hawaye na jini idza amfattu dam'iyya in na karar da hawaye na dumu'i ni bukudi anhu kalkadar tana da yanzu dai kan hawaye na tana hami tana kwaranya kalkadar kaman zuban ruwa libudi anhu saboda nisanta ta gabarin garin sa shine Madina wala tibba illa alqurb in kana yus ba ni da wani magani idan ba na samu kusanci ga Madina ba na samu ziyarar annabi in kana shi idu idan hakan zai samu shine in hakan zai taimaka kenan takasara wasafi an karimi sifati sifantawa ta takasara ta takaita an karimi sifati ga marin girman sufufinsa ba zan iya sifanta shi ba fifabari sadaya wadu hurati zati saboda fifikon wato fadodinsa sun fifita wadu hurati zati hi saboda kuma tsarkin zatinsa shine hakikarsa wa man za ya uddu lamla fi arsati wa zai iya lissafa kwaliyar rairayi a cikin farfajiyarsa a ce ka shiga sahara ka gidan yi rairayi da abutu alal iradi min mu'jizati la tabbata abisa kowa abisa kowa min mu'jizati daga mu'jizunsa ina ta kore mu'jizunsa da ambato kenan wa man za ya kilul bahara
wa zai iya auna teku wal bahru muzbidu ga teku mai cika da kumfa nan kana yashi kumfa kana kan fitowa kwano kwano galan galan a ce ka aure ta ga baki daya yayi zai yi ba to haka yake kowa zai yi wa manzon Allah abu sai dai yayi kuma ya bar tekun haka nan kamar ba a taba shi ba Marwan da kafu samaihi tafin bayarsa tafin bayar manzon Allah na da tuta juyar da shi da kada khaba wannan kuma ya tabi wa ba'a salahun kharijun an salahi salahun duk wani gyara kharijun an salahi da ya fita daga barin gyaran annabi to da wannan gyara ya tuzarta ya lalace duniya ba za ta gyaru ba sai da gyaran annabi dai ba da gyaran manzon Allah ba duk gyaran da za a yi oho shirme ne ya to wannan gyara ya tuzarta ba shi da amfani to kaman hada anhu fai asu min falahi wanda duk ya kauce ga barin gyaran manzon Allah fai asu ku yanke kauna min falahi daga samun rabotarsa Allah ya kiyaye mu jawai tuka majmu'atu fimtidai makiraya na tsoran Allah sune wato tadodi kenan na tsoran Allah tadodin takawa majmu'atun abat tattarawa ce fimtidai a cikin yaban annabi bismillah wa khairul alamin don ko me lamarin ba zai zama haka ba alhalin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allahumma salli ala No.